sanye Haidar. Fuska ka kwata-kwata babu walwala. Haidar da alama kuka kai ko? Haidar ina za ka je da tsakar ranar nan? Na ganka hannunka tare da jaka. Zara, har muke da mama. Wata ta jira ni, in zo in same ki. In sanar da ke. Za mu bar gari yau. Sannan mu yi ban kwana. Ya isa! Idan da rabon ganawa, kuma ganawa ta yanzu. Ya isa Haidar. Kwakwalwata ba za ta ɗauki wannan abun ba. Kwakwalwata ba ta da ingancin da za ta ringa ɗaukan wannan kalaman naka Haidar. Haidar kwakwalwata ba ta saba da komai ba sai son ka. Kwakwalwata ba ta saba da komai ba sai son ka. Haidar! Haidar! Nawa.